Kannywood Today TV. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shirin tamu mai suna bincike. Kasance tashar Kannywood Today TV ta kasance tana binciko muku sababbin labarai na masana'antar Kannywood gaba ki da. Shahararren mawaƙin nan wato kuma Gwanja ya sake sakar muku da sabuwar waƙa sauce yayi wa lakabi da Soyayya. To mai sauraro, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙarawa. Ta haka ne za mu ci gaba sanar da kai sabbin shirinmu da zaran mun dora su. Shahararren mawaƙin nan wato Gwanja, wanda kasance yana nishaɗantar da mata da kuma mazan su ma gabaki daya, ya sake sakar muku da sabuwar waƙa sauce wa lakabi da Soyayya. To domin samun wannan waƙa tashi sai ku tafi kan YouTube channel nashi mai suna Gwanja domin samun wannan waƙar. Tashar mu bata da alhakin ɗora bidiyon wani ko kuma waƙar wani, sabida mallakar wani ne.